cikin Allah yake kai ta ba ta kowa ba. Allah taimake mu. Waza sai ai Allah ya ce wattaqullahi alladhi tasaaluna bihi wal arham. Ai ku tsoro Allah da kuke rantsuwa magiya da shi da kuma arham. Arham a nan gurin zumunci. Zaka zo tambayar wani abu a gurin mutum. Ko da ya kafe ba zai baka ko ba zai maka ba, ka ce wani ni ne danka na kaza ko ni ne daraja ta a gurin ka kaza ne. Kai matsayin mahaifi kake mu. Wannan shine arham ke. Ai ba kana mushi magiya bane da daraja arham. A'a ya tuna kusancin da kuke da shi. To Allah ce ku ji tsoron Allah kuma da muke rantsuwa da shi, ku ji tsoron yanke irin wannan zumunci. Ko za ka samu duk wanda yake maka tafara za ka samu wani zumunci ne dake tsakanin ku. Ko da yi maka dan Allah ba, kasancewar kai kazan shi ne, dole ya tsaka maka kafa ya maka wannan abu. Kenan wannan ba wai rantsuwa bace ko magiya da yake ta alham. Allah ta mutu. Wa qala ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine jagora na makaranta alqur'ani ko Abdullah dan Mas'ud da mun su ne manzo Allah ya ba su shahada yace akwai qur'ani daga khuzul qur'ana min 40 Ubay bin Ka'b, Abdullah bin Mas'ud, Mu'adh bin Jabal wa Salim maula Abu Huzaifa. Su hudu ne manzo Allah sai ba su shahada kaka ba wai su kade bane maharrata. A maharrata manzo Allah ko ma wani lokacin da ya ba da maharrata 70 aka ce su. Amma su ne da manzo Allah ce wayannan aje akwai Qur'ani daga gare su. A cikin su ne manzo Allah ya cewa ya tabbata Allah dan musu zo karanta mun Qur'ani. Yace in karanta maka kuma an saukar maka da shi, yace a ina so in ji shi daga wani na ne. Don wannan su ne gwanne. Allah dan Musa yake cewa musulmai magana tashi da kyau. Magana cewa da ya kamata ta ja hankalin mu. Yace li an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bi ghayrihi sadiqan. Da in rantse da wani Allah akan gaskiya gara in rantse da Allah akan ƙarya. Rantsuwa da Allah akan ƙarya ita ce ake ta rantsuwa aymanul ghamus. Rantsuwa al-ghamus saboda tana al-ghamus ne dirmiya, tana dirme mutum cikin mutane. To da ya rantsuwa da wani Allah akan gaskiya gare ya rantsi da Allah akan ƙarya. Saboda ita rantsuwa da wani Allah akan gaskiya shirka ce. Ita kuma shirka Allah ya sa mata ka'ida, ya bata formula, yace banna gafarta shirka. Shine matsalar shirka. Ita formula grit gare ta general, Allah bai gafarta shirka. Ita kuma abin da yake duk girman zunubi inda bai kai shirka ba Allah zai gafarta shi ko da baka tuba ba. Ko da baka tuba Allah ya dora ka shi zai iya gafarta maka duk girman zunubinka. To Abdullah ibn Mas'ud yake cewa da rantsi da Allah, da rantsi da wani Allah akan gaskiya, li an ahlifa billahi kadiban, in rantsi da Allah nayi ƙarya, ahabbu ilayya, ya fi soyuwa a gare ni akan in rantsi da wani Allah ina da gaskiya. Zaka miki rantsuwa da wani Allah ta zanto mutane kawai nan da nan mutalmanki abin ya shiga cikin jinin mutane, wallahi wasu musamman suna yi. Wanda ko ya kamata lafazin wannan ka kiyaye shi. Ka kiyaye shi duk abin da kake hodi wannan da shi za tsaya ka maka wannan yake cewa sakamako. Da magana ake duk duniya wannan duk wani abu da kasan da magana ne yake fara shi. Har yakin duniya na ɗaya da na biyu da kai duka magana ce. Kuma ƙarshe da magana aka zo aka sasanta shi. Ayoyin alƙur'ani zaka ji Allah ya azauta su lima qalu, Allah ya ba su aljanna lima qalu. Sun shiga aljanna saboda abin da suka faɗi, sun shiga wuta saboda abin da suka faɗi. Duk yadda mutum yake son musulunci in bai furta musulunci bai shigo musulunci ba. Sanan dina kai son musulunci akwai wasu kalaman da in ka furta su kawo daga musulunci. Allah ta rike mu. Don haka akwai hatsari mai girman gaske zanto har yanzu mutane suna nutsuwa da arabi, suna rantsuwa da manzo Allah, suna rantsuwa da Ka'aba, suna rantsuwa da El-Farho, suna rantsuwa da takwaran kusa. Har ma rantsuwa da wannan abai ba suna ganin ya fi musu hatsari akan su rantsi da Allah. Wani zai taimaka rantsuwa da Allah ƙarya yake. Amma da a ce da damana da ka ce rantsi da takwaran kusa zai ce
akwai matsala, akwai kura.